ka biye harshe na kato malam komai aka ma san ba aka haƙuri harshen shi za ya zuga ka ka ɗaukansa. Mun gane basira ke waka daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Bar maganar girma ko ka baba ko ka fi wani ya jimawa wai a cikin wannan harka. Ba maganar haka inda ka gane ita dai waka ai baki na kashi zai kwace ka. Ba duba shekaru ko kankanta baiwar Allah shi dai idan ya so ai zai baka. To me amfanin mayin gaba hasada taki shi za ta sa ya gaba kai ko sai ta aje ka kayo fusa. Mun gane basira ke waka daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Rungume allo almajiri da nufi in kai hakuri mai rigima kan wazo biya zai kisa kan naira 100. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri mai rigima kan wazo biya zai kisa kan naira 100. Almajiri aiwataran kai ne malami rayuwa da akwai sauye malam yau ai sanyi gobe ai dumi kowa kaga ya zama towa na bincika ai san da yayo gumi hakuri shi ne jigon samun komai in mun kai nazari. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri mai rigima kan wazo bai zai kisa kan naira 100. A kai rike gaskiya za ta ishe maka dan ƙarya ba ta kai ka ba motar kwaɗayi ne ko a tashar kyauta ba zan hauta ba mutuwar sarki ne kan fa a baki na ba a ji shi ba jita jita da wai an ce wannan ai sai yan matan gari. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri mai rigima kan